Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar kullum dai ni ne naku Bashir Suleiman Abdullahi. A yau na zo muku da wani sabon technology ne wanda na tabbata da zai burge ku kuma zai amfani iyayenmu ma. Don wannan technology bangaren sinema. Me wannan technology ba komai bane ba illa baby sewing, wato technology renon yara. Na san abin zai ba ku mamaki, amma domin gano wannan technology ku biyo ni cikin bidiyon. Kada dai ku manta da danna mana alamar liking domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. In kuma wannan shine farkon zan ka wannan channel tamu, kada ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Technology mu ne yau shine baby swing, kamar yadda na faɗa muku a baya, technology renon yara. Da wannan technology na tabbata da zai burge ku. So tari za ka ga iyayenmu mata suna son su yi aiki, to amma yaransu suna ta kuka sun rasa yaya za su yi da su, sun ƙi su basu su yi aiki cikin kwanciyar hankali. To wannan technology zai taimaka musu wajen su yi aikin su cikin kwanciyar hankali, su ma yaransu su kasance cikin nutsuwa cikin kwanciyar hankali. Babban abin burgewa da wannan technology shine ya kasance zai ba yaron ki kula ko da yana bacci ko kuma idan shi biyu. Zai ji shi tamkar a hannunki yake yi. Ko da idan shi biyu akwai abun wasa a jikin shi wanda kawai za ka bar shi da kanshi, abun wasan nan zai ga ɗebe mai kewa. Ƙarin abun burgewa da wannan technology shine yana da speaker a jikin shi wanda za ki iya kunna ɗanki sound domin ya ɗebe mai kewa, ko kuma ma ki recording ɗin voice ɗinki ki sa mai wanda ko da ya farka ki kunna mai yanga jin murya yayi tunanin kina kusa da shi. Ƙarin daɗawa, wannan technology yana da remote wanda ko da ya kasance ba kya kusa da inda yaron yake, za ki iya amfani da remote ɗin. A daidai wannan nan ne muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Ina fata wannan bidiyon ya burge ku. Dan ya burge ku, ku ajiye min ra'ayinku a comment section. Kada dai ku manta da danna min alamar liking domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Idan kuma wannan shine farkon zuwan ku, kada ku manta da danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode.